Daga 1993 zuwa ranar 26 ga watan 11 an samu farmakin ta'addanci akalla 15 a kasar India. A jerin kasashen da hare-haren ta'addanci ya shafa, India tana cikin ukun da suka fi cutuwa. Kungiyar Pakistan ta ISI tana mara wannan ta'addanci baya, amma akwai mutum guda ɗaya a nan wanda shi ke shirya komai. Yanzu haka shine tantiri na biyu wanda aka fi nema a duk faɗin duniya, ba tare da an faɗa ba shine na ɗaya a India. Ibrahim Qureshi. Kudaden bogi, hada-hadar miyagun kwayoyi, jerin tashin nakiyoyi na 1993, duk wani hari na ta'addanci da ya fara kasar India da hannunsa a ciki. Yallaɓai, kasar Pakistan tana amfani da jami'ai masu horo irin na soja wajen bashi kariya, kuma ana yi mishi duk wata alfarma daidai da irin ta shugaban kasar. Waɗannan hujjoji da duka bayanansu da kuma adiresoshinsu duka hukumar sirri ta roci ta har haɗo su. Da kyau Kulkarni, nan da wata 2 za a yi taron koli na kasashen masana'antu 8. Za mu taso da magana akan ta'addancin da ake a India da Pakistan ke marawa baya, sannan mu buƙaci a miko wa ƙasar India Qureshi. Saboda haka a tattaro duka wasu hujjoji da bayanai, sannan a haɗa cikakken rahoto. Za mu gabatar da su a wannan taro. To yallaɓai. Barka da safiyar labai. Yawa barka ne. Barka da labai. Ku zauna. Barka da safiyar labai. Yawa. Me yake faruwa? Jami'an makaraci sun da tsoyoyin ISI. Mun yi zaizaya sai muka ga sakon sauti ne. Kunna na ji. Na gode labai. Ina jin ka. Yallaɓai. Qureshi ne babban wanda ake zargi a tashin nakiya na 1993. Na hannun damansa Abdulsalim zashi Siriya ranar 26 ga wata. Sai me kenan? Yallaɓai muna gudanar da shirin farmakin boye ne. Za mu kamo shi zuwa India. Wace magana kake haka Kulkarni? Farmakin boye kuma a ƙasar Siriya? Idan har ba ku yi nasara ba, kyakkyawar alaƙar mu da wannan ƙasa za ta ruguje. Kimar da India ke da ita a idanun sauran ƙasashen duniya za ta lalace. Ku jira wata 2. Bayan taron koli za mu yi tunani a kai. Yallaɓai, wannan fa shine karo na farko da Abdulsalam zai fito bayan tsawon shekara 10. Ba mu san dalilin fitowar tasa ba. Mai yiwa ma wani farmakin suke shiryawa ga India. Yallaɓai, masaniyar fikirar mu mai karfi ce. Wannan farmaki ba zai shiga kundin gwamnati ba. Idan har ba a yi nasara ba, ka kira taron manema labarai. Ka ce India ba ta da hannu kwata-kwata a cikin al'amarin. Idan kuma muka yi nasarar kama shi, duk masaniyar da ya bayar ka shigar da su a rahoton da za ka gabatar da taron koli tare da neman a miƙa wa India Qureshi. Yallaɓai, wannan al'amarin nasara ne ta kowane bangare. Don Allah. Wa zai jagoranci wannan farmaki? Arjun Srikar. Jami'in sirri. Ya cimma atisaye 12. Cimma nasara 100%. Jama'a, kowa ya bani matsayarsa. Matsayar aune. Rabinda da Ashwin tazarar mita 900. Ahmad ya cimma matsaya. Duk mun shirya yallaɓai. Na sako. 15 a ƙasa. 20 a hawa na ɗaya, sannan 10 a kusurwoyi. Sai 20 a kewayen wajen.
nan da mintuna biyu wanda ake hari zai iso wajen. Arjun, ka ba da tabbacin ko yana wajen. Ahmad, samu mun tabbaci. Mutum 16 ne a mota 3. Wanda ake hari yana mota tsakiya. Ina son tabbacin da zan gani da kaina. Wanda ake hari ya rufe fuskarsa. Ashwin ya dau sako. Ahmad ya yi gaskiya, duk sun rufe fuskokinsu. Adi, nemo mun tabbacin zubin kwayan ido. Ganin garo nake nema ya labai. Motsi ya yawaita. Na kasa samun ganin garau. Arjun, ba tare da tabbacin gani da ido ba zan bari a ci gaba ba. Bari ya fito daga motar tukunna. Barka dai. Yawa barka. Yawa to. Ashwin, shigo da cikin liƙen asiri. Kai, aikin banza. Arjun, soke wani atisa yanzu. Kai, Yalla bai, masaniya fa kan Abdulsalim kwakwara ce. Duka bayanai da adadin mutanen su zo kamar yadda aka faɗa. Yalla bai, tabbas Abdulsalim ne. Ba zan sa hali akan wannan atisayi bisa tsammanin ka ba. Kaji? Yalla bai, ba tabbaci kake nema ba? Nan da minti 5 zan baka. Arjun me? Mun rasa sauti yalla bai. Me? Jama'a, shiri na biyu. Alpha 3. ya yi gasa. Bravo 4. Delta 56. Kai waye wannan? Sansanin sojoji ta zarar mita 800 ne daga nan. Daƙiƙu 5 ne tsakaninsu da jin sautin harbi. Daƙiƙu 5 kan su farga. Mintuna 3 kan su iso mai sauri.
Kai waye? Ni ne Arjun, ba Indiya. Ku Indiya wannan? Yalla bai, sautin ya dawo. Dan Allah ka tabbatar yalla bai. Wani tabbaci kuma bayan ko daga kun gaba aiki. Kawai ka dauko shi ka bar wajen yanzu nan. Mu je, sauri. Taho. Zo. Kai maza mu je. Sauri, zo ka hau, sauri. Hau, maza, sauri. Hau. Yawwa. Ku tafi lesi ga motocin da suna tunkaruwa. Ba ma da isasshen lokaci. Mu je. Mu je, sauri, maza. Yanzu sai ku nufi cibiyar ɗauka a kudu maso yamma.